yawwa kai zo. Malam yana ciki? Yawwa to isauri ka je ka kira shi ka ce yayi bako. Isauri ka ce zo in ji. Kushiru ya kai. To sallama ake da ni a waje? To. To a ci gaba da karatun mana. To tun da naga kai ka abin nan. Ka gama karatun gaba daya kuma ka yi ba wani gargada ka tashi ka je ka wanke. Ya ce yana zuwa. Okay to Yana zuwa? Allah mun gode. Akaramaka Allah. Assalamu alaikum. Malam Abubakar. Barka da safiya. Ka zama mun shigo ko? Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masha Allah. Ka rosa. Wannan yare ne kenan. Ai yaran kenan haka yazo. Wallahi haka Allah ya kawo shi ni ka san wani abun mu dauka wani abun mu kasa tsinta. Wataran turancin ya samu wataran ba zai samu ba. Haka muka fama da shi to na ga ya kamata tunda Allah ya sa ya zo nan mu bashi ilimi da tarbiyya irin namu na Hausa kuma cikin musulunci. Shine nake cewa bara in kawo maka shi sai a bashi karatun addini da kuma Alkur'ani. Wannan ai ba damuwa insha Allah. Ba damuwa. Malam. Malam Abubakar. Allah ƙara lafiya. Ya amfanin gona. Alhamdulillah amfani ya albarka. Abuwa malam zaka tara tafi na gane lissafi. Masha Allah. Ya kasuwar kuma. Alhamdulillah. Allah taimaka. Ai ku duk ku rike komai. Ku ne kasuwa ku ne noma. Madalla gashi nan. To masha Allah. A bashi Bismillah. Bismillah. Masha Allah. Na gode. Zo ka zauna. Cire takalmin mana. A'a, nace ka cire takalmin. Wai kai, Abubakar, Suleiman, kai Suleiman, ina Sadiq ya je ne? Nace ina Sadiq ya je? To kuma shi kenan daga wanke allo har yanzu ba zai dawo ba? Ye? Daman shi zai dan koya mana yadda za mu yi magana da wannan almajirin. Sabon almajiri ne aka kawo min shi irin yan gudun hijira din nan wanda Malam Abubakar ya mun bayani cewa zai kawo min shi. To, don haka yau an wanke ko? To shi ke. Kaga takalmi ka cire cirewa za ka yi. Wannan shi ne na da kama ɗin kenan. Kai ba kurma ba amma baka san ma me ake faɗa ba. Ka cire. Ai ba sai ka biya ɗayan ba. Ka je ka aje allon tun da na ce ka wanke gefen. Je ka shi kenan ai. Da wannan kai ka zauna. Kana ji na? Ku dan da ka ce mu fa. Ko kuma ku yi hankali. Kun gane ko? Ku yi a zuci. Ka ce alu. Ki ce alu. Ka ce an baki. Ki ce an baki. Ka ce wau. Ki ce wo. Ko zalma ba a zo wa. Ka kasa yaje. Ko zalma ba a zo ba. Ka kasa yadda nake faɗa ma ka faɗa. Abi kai.
Abu. Akwai abu anan? Akwai abu anan? Akwai abu ana? Inna lillahi Ni Abubakar wallahi Allah wallahi duk laifin su ne wallahi. kai kace min abu. Eh ki sha abu. Duk abin da nace kai ma ka ce. Ga abin da ne she ke ma ki she.